Wai me yake faruwa ne? Ashe daman alayon ba talaka bane? Ashe daman alayon ba matsiyaci bane? Kan bala'i. Irin wannan tun ba zai san gida haka? Kan bala'i. Wallahi ban sani ba. Na yi da na sanin biyu mutanen nan. Ba sai kin kira shi ba amarya. Tabbas nan gidanki ne. Shigo kawai cikin aminci. An faru da alamun kafi na sanin duniya. Wai me ke faruwa ne? Ai tun da dabara ki ta kare Jamila, kawai ki zuba ido ki sha kallo. Kan bala'i. Kan bala'i. Wa nake gani kamar al'amin? Kan bala'i. MD Al-Amin ne. MD al'amin kuma. Kan bala'i. Kwarai kuwa. Mama farki nake. Na sallami kowa da kowa. Kuna iya tafiya. To yalla bai. Tumu. Anti? Ki ji Maryam sai da safe. Ranka dare. Asuwa ta gari. Kan bala'i. Wai me ke faruwa ne Lawal? Waye kai? Waye wannan? Waye al'amin? Gidan waye wannan? Ki bari idan muka je gida za ki ci komai. Ba inda za mu je. A nan za ka gaya mu komai. To shikenan. Shikenan. Jamila aikin fi kowa sanin sunana. Lawan nake. Kuma ni direba ne. Kan bala'i. Direba kuma? Direban jirgi ko na me? Direban jirgi kuma Jamila? Wani irin direban jirgi? Direban mota dai. Kuma ni direban mai gidan nan ne. Wai waye mai gidan nan ne? Al-Amin mai nasara. Kan bala'i. Mabuɗin wada. Majanyin magana. Na shiga uku. Kuma Faruk ma direban sa ne. Lawal, Na'am Jamila. don Allah, please. Ka faɗi min ƙarya kake mu, don Allah. To Jamila akan me ga gaskiya sai in tsaya ina ga miki ƙarya. Na yi tsaka da kai. Macuci, mayaudari, azzalimi. Jamila. To idan dai har za a kwatanta zalunci da yaudara da san zuciyar da ke kika aikata wallahi bai kai nawa ba. Kan bala'i.